sa godiya mana ya tira so sai joni ya kira bunu ne ya kuna wannan magana ne a wannan aiki ne kawai na kauye ne ka gane kafin magana wai a kira shi kafin ya zartar da hukunci ba kuma na magana yi so sai juwa wani addini ne wancan shi ne a shi ya kasa gani addini wancan ne wancan addini ana magana addini kana fari tsakanin ka da Allah dora wani yayi a kai su da abu bane a kai su da bai kamata abu ya ce ya bar abin daura muke ba goyen baya fa mu muna goyon bayan daurawa ba mu ɗan bayan daurawa ni ba kai ni gaskiya nake bari amma misali a wannan magana kana ji ba kana yayi magana kana ji ba mu yanzu bai romu da kano misali sai dai mu je mu zo mu je mu ga amma mu saboda kasan mu ko da yaushe mu burin mu garin ne ko ci gaban su ake ne a ranar da ba zama concern ni yanzu daura su fadda yau kaga yanzu ba ka yi da misali da abin da ake ina ba sun yi amma ba kai ne ka kawo magana daurawa ji wannan abin ya min ciwo da daura su fara wurin wallahi saboda daurawa ne ya fara da yanda ake kyautatawa abba zato haka an fi kyautata wa daurawa haka saboda shi tun kafin shi ba siyasa bace ta kawo shi malami ne uban kasa ne uba ne shi a daura da abba wanne waye wanne daurawa da abba ne yayi wa daurawa laifi ko daurawa yayi abba laifi a'a mu mabiya magoya baya daurawa shi aka yi wa laifi saboda shi tsayin gaba wanda da bayani daya bari minti daya yanzu mu mun san waye abba mun san waye daurawa ka gane ko kwankwaso ya san waye abba ba ma ya san waye daurawa ba waye abba ba ka tsaye mana an ba mu wannan office an ce ni ne babba kuna yake karkashi na zo kai in kun zo office da kuna zuwa karfe 8 yanzu ya zama karfe 7:30 sai o kace to a ni da bare yake